الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي وبعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهلهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. الله سبحانه وتعالى yace waɗancan da fito zuwa wannan yaƙi ba. Allah yace wato Allah subhanahu wa ta'ala yace ba haka bane su waɗancan munafikai waɗanda ba su fita zuwa sulhu da duniya ba, yace suna zaton annabi Muhammad alaihi salatu wassalam da kuma mu'minai ba za su dawo zuwa ahalinsu ba har abada. Allah yace zuyyuna zalika fi qulubikum, lalle shaitan ne ya kawata muku wannan a cikin zukatanku. Ga shi annabin ya zo an yi sulhu ya dawo, shekara mai zuwa ma za a samu a fito da kata. In Allah yace wannan zaton su ne mummunan zato da kukin kun kasance da ya tsohon hura, wato mutane ne hallakatu kawai. Na da manzansa Allah ce lalle mun tanadi wata wuta mai tsafi gaya. Allah ya ce lil kafirina da kafirai. Na walillahi mulku samawati wal ard yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah ce mulkin sammai gaba daya, abin da ya shafi rana, wata, taurari da makamantan su da mala'iku gaba daya, da abin da ya shafi duniya, mutane da aljanu da makamantan su. Allah ce walillahi duka nasa. Ya gaji liman ya sha, Allah ina gafara ga wanda iso, ma'ana liban ta ba ƙafa na mace da duk wanda ito da kan mutuwarsa. In dai Allah ya karɓa to zama gafara. Wai azumi kuma Allah yana azurtar da mai ya sha'u da wanda iga dama wanda bai tuwo ba kafin mutuwarsa kenan. Wa kana Allahu ghafurur rahima, lallai Allah mai yawan gafara ne ko mai yawan jin ƙai. Na waɗancan larabawan ƙauye da wani ɓangaren da larabawan cikin gari waɗanda ba su fita zuwa sulhu da duniya ba, suna cewa annabi da mutanensa sun tafi ne zuwa magadama, zuwa wasu ganimomi, wuta aku biyu da za su karɓo ta. Suka ce to garuna
ku bar mu a gida na tafi uku ma biyu ku daga baya ma'ana suna nufin za canza kalamar lalancin Allah wanda kace ya annabi Muhammad kar ku bi mu ku kale mu ya san ai Allah ya ce irin wannan kafin ku wasu mutanen an yi su sun yi irin wannan da annabawansu amma ba su ba sai suke cewa a ba haka bane mu na sada ce ake mana balle Allah ya ce ba haka bane kanu la yafquna illa qalilan Allah ce ba sa furto komai dangane da la ilaha illallah illa qalilan sai kadan da gaskiya su na idan bayanka wanda yazo a bayan khalifarka zai kira su ila kaumin ku zuwa wasu mutane ulul ba'si jadidi ma abota kadanin karfi da ke yaki su ne mutanen yamama su ne mutanen musayyir mutulkan sabi kuma da ba haka ake lokacin da manzon Allah ya daura tuta ga tuta an daura ta sai su lafiya ta samu manzon Allah alayhi salatu wa salam har ce wannan rashin lafiya wacce annabi ya faɗi ga tuta a tsaye annabi da ya faɗi wannan tuta karshen mu'amala Abubakar Siddiq sai ya ce to wannan tuta ba za a kwance ta ba annabi da niyyar yaki musayyil mutulkan zabi har ya faɗi saboda haka Abubakar Siddiq ya ware mutane har da su waɗannan din wa'inda Allah ya ce bayan ma'aiki za a fita a yi haɗu da wasu mutane ƙarfafa mutanen yamama ne matasa ne musayrama ta tara su ya ce shi ma annabi ne kamar inda aka aiko manzon Allah shi ma annabi wannan sassa suka aiko da takardun annabi annabi ce to tun da ya yi kirarin annabta za a je a yaƙo shi har can gari a rubuta duk abin da ya kaba na shirka sannan a musulunta ta gari wannan safai sun kwana da wannan to da ya fasi Abubakar Siddiq sai ware matasa ya ware rundunar ya ce to wannan tuta ba za a kwance ta ba har sai an tabbatar da la ilaha illallah a cikin garin yamama wannan ta sa Abubakar Siddiq ya gajinta ya kokari aka ɗebi jama'a masu ƙunƙun yawa wanda shi ne aka tafi yamama akan a yaƙo musayyil mutulkan zabi dama shi ya janyo yaƙi aka zo mutanen yamama suka fito da yake ƙarfafa ne suna da ƙarfi ƙwarai da gaske suka fito na fito da rundunar Abubakar Siddiq wato rundunar manzon Allah ke sai gaba da gaba da rundunar waɗannan kafirai da aka zo za a yi wannan yaƙi musayyilama ya ɗaga mutane akwai sahabin da ya gan shi da idonsa a yaƙin amma ganin da ya masa kamar a hango shi a runduna can nesa amma da aka fara yaƙin ba a ga musulama ba har kusan aka gama yaƙin ba a gan shi ba aka yi kare buri jini buri jini ko ina suka ɗanɗana kuɗinsu aka kashe musulmi aka kashe kafirai ƙarshen mu'amala Allah ibe musulmi nasara suka yi kafirin nan raga-raga aka zo aka kafa tutar la ilaha illallah a tsakiyar garin yamama sabon su shiga nan su koma can suka kamo wasu wato ribatattun yaƙi kenan musayyilama kuma aka rasa shi suka ciji yaƙa su safai saboda annabi har yi wa fati akwai maganar musayyilama da ake yawa yi
karshen ba amala an zo ba fita yana da ya da matashi jaru haka an ce mai wuce sara goma jaru ba sai ci ab kai kun yaki kun gama ba suka ce a ba mu kuke nema eh sai ce ku zo ku gani shi yaro ne dama ba shi da hankali kuma da yake Allah ya haka za a yi musailama ashe wani afurcin ka za a shiga cikin ne idan ku ne kansa a ciki ya shiru din yakin nan da aka yi na kallo to afurci ba zai kula da jin gaza babu annan sai ce yana wannan afurci ana dagawa sai ga mutum ka dubule suka ce to fito ka ce kai annabi ne manzon Allah mai annabi ne baya gudu a duniya ke kuma ji a tantance ne kai kuma ga ka ce annabi ne amma ga shi afurcin ka za mu ta mu ka za ce a ciki ashe kai ne wannan kai to da suka dauro hannunsa ta baya ga yaransa da aka kamo aka kawo shi Madina amma fa an kashe ƙurra'una makarantar Alƙur'ani an kashe su a wannan yaki iyaki sa to aka zo da shi jama'a ta tare aka ce to ga musailama ga mutanansa wai suka zama bayi wai suka bunshi kansu da kansu aka ce to ya za a yi masa wani ce ai gunduwa gunduwa za a yi masa anamilihi a yanka shi yatsa gaba sai ya ce a'a Abubakar Siddiq ce ga shawara ya yi kirarin annabi ne mu annabi mu sai kwana uku bai ci ba bai sha ba in ce Allah ya ci da shi ya shayar da shi saboda haka baya buƙatar abinci to musailama tun da kai ka ce annabi ne ba duka ba za ki za mu ɗora ka a kan dutse mu ɗaure ka mu zira ma ido kwana uku zuwa kwana bakwai mu gani Allah da ya aiko ka tun da ka ce kai Allah ne ya aiko ka ya ci da kai ya sha da kai in bai ci da kai ya sha da kai domin sallah ba ƙarya kake ya ce a fita da ma ƙarya ne kake ce a ƙarya kake ƙara lafiya eh sai ya danga na ku ba a taɓa shi ba aka ɗora shi kan buɗe aka ɗaure shi aka ban matasa da sanduna suna ɗan kai kawo a kusa da shi ƙarshen mu'amala ya kwana ɗaya ya kwana biyu ga rana kan dutse ya kwana uku sai fara bolo din na kare kaga an gano shi ba a gudu ba a nan ne fitsari ya kashi sai fara canza kala ya murame ya motsi ya zama wani iri ƙarshen mu'amala musailama rana ta hudu sai ya ce ga gano hudu ya mutu a kan dutse wai suka ce a taɓa shi a bukari ce a bari sai gobe kan gobe ya fara tagonewa sai ake katon rami a ƙasar dutsen aka sa itatuwa aka tutturo shi aka ɗebi duwatsu aka zuwa masa aka dandame shi maganar sa ta ƙare wannan ta sa wato da aka dawo aka zauna Umar bin Khattab ya ga an kashe sahabiwa ne an kashe wani an kashe wani an kashe wani an kashe wani yanzu ya sa Abubakar Siddiq ce ya hani fata rasulullahi ina ba da shawara a haɗa ƙur'anin nan gu ɗaya a haɗa shi gu ɗaya Abubakar ya ce kai Umar bid'a za ka kawo mana manzon Allah bai ce a haɗa ƙur'ani da bayansa in kuma akwai mai maganar annabi ɗaya hadisi wanda annabi ce bayana a haɗa ƙur'ani ya fito aka yi shi ya ce to kanka kawo mana wannan ka tashi ka fita Umar sai sa Umar ya tashi ya ce ni ba ai hakuri dama hararo wani abu ne ina ganin in ba haɗa Qur'an nan ba wani ya mutu wani ya mutu wani ya mutu da ayoyinsa za ka ga wasu ƴan rigima ma suna cewa har yanzu wannan Qur'anin ba jula ba ne kuma irin wannan abin ne zai faru amma can safai sun je sun yi tubaki a kan wannan ka ga magana ta ƙare don kada ki Buhari babu naɗa Al-Qur'ani za ka akwai ayar da ga sunan ba a sa su a nan din ba ko ba da haka kuma za sa ba saboda ga baya wasu kuma ce ga ayoyi suka ce ai mun gama aiki mu mun gama aiki da rani ba wanda zai kuma ɗauko wata aya ya kawo mana mu sa ta a wani wurin sai aka mutu haka wannan dama shi ne abin da ya zama ana kai kawo a kai Umar bin Khattab sai ya tuku wajen addu'a an ce sallah ike raka'a biyu kawai ya salla raka a ɗaya fatiya da kunuwar lawan kofa uku ya sallama in ya gama shi Allah yanda ka gane da ni a haɗa ƙur'anin nan Allah ka gane da halifatul rasulullahi ya gane haɗa ƙur'anin daga wajen ka ne saboda in ba haɗa ba masanin suna mutuwa mutanen gaba ba su da abin da za su karanta
to wannan ta sa karshen mu'amala kwana daya kwana biyu kwana uku kwana hudu aka ce kwana biyar Umar kullun ya sita da gofin sa da kasa sai ce ya ubangiji ga ganar da Halifa yanda zai kada hada Qur'an nan daga Allah ne ka ganar da shi ranan Halifa ko su gane sai ce Umar ku ce nan ka ga magana ka tara tsaro ba ina ganin hada Qur'anin nan daga Allah ne duka dai Allah bai ce mu hada ba bid'a ce yasa nake cewa bid'a kala kala duk wanda zai karanta wannan Qur'ani su sabai abin da suka ce sun yadda Allah bai ce a hada ba amma za su fara da hada shi din kuma dama abin da Allah bai ce yake cewa bid'a ko su suka fara yi suka ce a zo ai Umar yace shi ya yadda ai inda zulubi Allah ya ba shi zulubi ko wani irin zulubi in dai aka hada Qur'ani nan akwai ne yace Allah ya ba shi ne saboda ya san shi a hada Qur'ani nan ba ne saboda mutanen gaba su samu abin da za su karanta Halifa ran Juma'a yazo huduba yayin huduba yayin huduba aka furkita sai ce to ya ai wannan ya ku mutane alkhoran Allah Umar ya ka shawara da ban gane ta ba daga baya na gano ta mu zo mu zauna ina sakatarorin manzon Allah ina Uthman bin Affan ina Ali dan Abu Talib ina a takeice su 30 ne sakatarorin manzon Allah 30 ya tattara su gaba daya yace to abin da nake ba da shawara a kai shine a yi kokari a tauri a zo a hada Qur'anin nan ki zama jumulatu wahidatu ai dai faɗa ka mutum ba fa ake tuntuwa ko sun can suka miƙe nan ma suka miƙe can ma suka miƙe nan ma suka miƙe ko ai miƙe ne suka ce ha ba Halifa yanzu ku haɗa kai da Umar ku fara mana da abu annabi bai ce a haɗa ba ku kawai ku tashi ku ciki suka ce a'a saboda mutanen da wato ai annabi ai ya san mutanen da wato faɗa ba wannan ya kada Umar ta ki saba nan sai abu ta ba za a yi sallama ba haka fa akai da mutum na cewa wai duk wanda ya fara bid'a wa kullu da abu dalala wa kullu dalala in dari ba ka bane karatu abin da manzo Allah faɗa na bid'a shine ka shigo da haramun a cikin addinin musulunci ba abin da za a ƙara da addini ba yanzu wannan safai ne kuma annabi da ta shigo yace ku kula da abu hudu yace na farko ku riƙa alqur'ani ku kula da sunna da hulaf da ahlul baiti da hulafa'ur rashidin haka manzo Allah yace ko kaga kula fa usin shigo su ne wayannan karshen dai mu'amala aka samu dan tunjatin ya haka Abubakar yace wallahi in ba ku ya ji Qur'ani ba sai na yake ku umar shi a'a Halifa ai hakuri sadda na zo na ga ma ba ta gane ba ko ra ta kai na koyi na je na ga mai Qur'ani ki tusa ma a hada abun daga gon sa ne ka gane kun musu ado Allah ya gane ku su ba su gane ba wannan Qur'ani hada shi zai ba da matsala haka ba aka yi ba da haka da yar da yar aka samu kansa ka tsaro aka zo aka ci hada Qur'ani aka sa sai na Usman bin Affan a gaba da ma hadisi ne mana a zamanin manzon Allah duk duniya kan asafai ba ne hadda ce Qur'ani daga alif lam mim zuwa mim jilid wannan da babu ba sai ga Qur'ani za a hadda ce shi ba a zamanin annabi to ba hada shi bane ka ta ce sai dai mafi yawa kai kamar ibu 30 ko kai 40 ko kai 20 tunda a lokacin ba ibu kaza ibu kaza ibu kaza wannan sura ne a ce suratul baqara babu daga baya malamai suka sa kwakwalwar su suka kirkiro maganar ne Allah ya a Qur'ani ne farko sai aka ce baqara me ce ce baqara sadiya sai a sa suratul baqara an gane ai wannan fa duk zuwa suke malamai ne suka zuba shi a zamanin annabi ba kalmar sai dai ita baqara an yi bayanin ta sai su dauko sai ce suratul baqara an gane ta suratul ali imran an gane ta suratul nisa'i an gane ta haka suka fa abu daya bayan daya an yi magana akan gidan Imrana bannin su Maryam sa annabi Isa to ba ta ko Imrana a ce suratul ali Imrana wato ƴaƴan Imrana da jikoki sai a saka shi an yi magana nisa'i suran mata Allah ya magana mata da ƴaƴan su da rabban gado sai a ce da dauko nisa'i a sa nisa'i haka fa suka tafi da abun saboda ilimin da Allah ya ba su
to wannan kaza karshen mu'amala aka zo hada Qur'ani wanda ice kaza ayi hakuri a duke tsaye aka ba aka rinka kowa yana tsoron kai ya sabawa Allah ya saba manzon Allah su da gaske suke tsoron duke a suke yi ba kamar irin nan ji ba ha irin nan ji ba san ma akwai bambanci to aka ne da kyar da kyar aka samu aka hada Qur'ani da aka hada shi sai aka ce to ba wani mai aya a cikin ku aka ce ba aka ce karshen suratul tauba an rasa laqad jaa kullu rasulin min anfusikum ina take aka ne yake kan su aka rasa ashe sa'adi na gode ya tana nan da duk duniya ba mai da shi kadai ya shi so ne ce kai sa'adi hanya ba ta gunta to dama ba zai kariya ba sai ce tana gode aka ce amma kana ji ana ta wahala ce ce ai Allah bai ci hada ba wannan kawai duk gobe Umar yace na ce in da Nabi yace Umar Qur'ani yace wala ta zara wa zara ta zara ku ko Allah yace mana ba za ka yi Nabi ban ba saboda ka inda ba ni Nabi yana kai na kawai kawai sai ni ke ce gida Halifa yace kaga tsaya anan Umar yace Halifa gani gani je ka ita ina zuwa gida ice shi garin ba zai bari da ibada wannan ayar a tsare shi a gaban Allah dan mai ka ba fare ban gari ka ji masu aiki fada jin sunna da alqur'ani shi ne bayar abu a jitse shi faron da ta da sun yi ittifaki sakon manzon Allah da al'umma sa ba sa ittifaki a kan bata amma shi kawai fahimtar sa ta ba shi ba za a yi ba ya ka ce ba za a yi sai aka ce Halifa kar a daga ta tasa wallahi duk duniya ba mai yadda sai shi kadai in aka rasa ta abu su an rasa sai dai mun gashi ne yake ki ba inda za a yi ba aka ce a dauki alkama a kai mai sai a dauko alkama a je a same shi a gida Halifa ne ya ce aka ce to na gode shi ke nan ya ce ya karɓi alkama a je a kai mai a sake kai masa sannan alkama ya ce a nan nan Halifa ya ce a tafi gidansa aka yi kungiya mutane da yawa yana cikin gida kawai sai ka taro yana rekuwa ce mai aka yi kuma aka ga Halifa ne ka ma ziyara ya ce to aka zo aka yi sallah a nan aka sha ruwa aka yi komai ya ce to ni ban na da uziri tafiya zan yi sai aka ce to ai tunda waɗannan suka zo mun ka ai sai ka saurare su ya ce to wai magana faɗe ce a ba ce da take nuna na ce ba zan bayar ba tun kan kuma ta lokaci aka ce a hakuri za ka yi duk waɗannan a haɗe gaba ɗaya ya ta kai na nake mahaifiya ce a nan a kyama kowa na sinu sinu yawa kowa na sinu sinu ku tare ni ma take ashe dai in ka magana matarsa da ƴaƴansa sun ga an zo su daya an zo su biyu a nan ku matarsa da kiransa tace abin da wannan ta shawara kaga da abokan gaban gari a gaban manzon Allah ta zauna tana da dini saka tarorin manzon Allah kuma mutanen nan sun zo sun same ka sun ce ka ce maka inda laifin ka ce abin da sa na fi kisan Allah kuma na san Allah ta yi tobe annabi ba bai taɓa cewa da sabai bayana ko hada Qur'ani ba kawai sun ta kirkiro ta ce to tun da sun kirkiro kuma ni ma na gane abin alheri ne mutanen gaba kuma samu abin da su karanta ba ai kuma sai ku annabi ne ce shi ne sai zuciyar ta ɗanyi sanyi tafiyar da zai fasa yake ta kai kawo ran nan Halifa in kuma zuwa sai ya ce kun zo ku je gobe a zuwa garba aka tuba ana murna har kusan wani ma aka yi akan ta ballaka da ya kuma ji washe gari fa yake an zo an cike ki a ba san kun gonan ba can zan zo ma ni Halifa zan zo rawa cikin masallacin manzon Allah aka zo aka ce to can za a koma yace eh a koma shi aka komo nan masallacin shiru shiru bai zo ba har alahar Halifa yace mu koma gonsa aka fito a koma aka yi kungiya aka dawo wannan kai na ci ba bayan da za a ce dole in fito ice to zan karanta aka ce ina Abdullahi dan Abbas tukur ko da ke nan ina Ali dan Abu Dali to sai ku sani ɗaya nan ɗaya nan ita shi irere ta Ali ce wallahi in da ke faɗa haka take ana karbewa wannan shi ke nan sai kuma aka jura aka dawo aka zo aka saka ta a ciki shi ke nan suka ce wannan Qur'ani ya gama haduwa daga baya wannan zai ce eh a cikin izu kaza akwai sura akwai aya guda kaza su a mun gama mun gama da Qur'ani za ga duk ga sunan a hadisi a wajen Qur'anin ba a sa su a ciki ba kun sun gama aiki to kullum shi alqur'ani abin da yake nuna yake
to kisa wannan yaki da aka yi sai ba ta dama ta hanyar yakin da aka gano illar da zai fara a nan gaba shafe suka wannan kokarin suka yi ita ci hadi suka da burani Allah saka musu da alheri amin sun yi kokari gaskiya daga baya kuma waɗanda suka zo malam wane tabi'i wane suka zo suka yi alqur'ani gashi ne yanzu gari domin sha'awa wanda isa ka babu aya ba haku ba kuri ba kunsa ba wadafi ba wannan na saman aluga ba matta ba shadda ba gamba ba rufa ba wasa ne kasa ba haka inda azube ba dake dake kaf alqur'ani ba shi kawai azubanki suka zo suka ga to ya kamata a zo ai wani aiki ba un gatun zun ba fa ba duba sai aka ce to a diga ta kasa sai ai mata duba kasa ta'un ga duban ku sai a ce ai biyu a sama cinun ga dungunan guda uku na shirme ruwa amma ba duba sai aka ce wace ai kasa to a sama za ai tunda akwai ta'un akwai cha ita ma har ka fuska wannan aiki aka zo aka yi wakafi don hutawa an ka zo ka huta sannan ka tsaya ka tafi bisa akwai wanda yanzu ka bullo su ko su ba ruwan su ba da duk wannan yanda yake asali su kiya ta za su rage ko ba su kiya ba tunda barna za su sai dai an yi bani ne ina karanta bara'atu minallahi sai ce wa rasuluhu ce kai kanta ya Allah da manzo za su rigima sallame iki sai dai a juya shi ce juya sallama sallama ai sabo da karatun da baka ita ba daga nan aka yi tunanin ai wasali wallahi kan ai wannan aikin sai da aka rubu da Ka'aba aka tarwata ta gaba daya kuma gumai macaccawa aka sa aka ce duk wanda bai da ai wannan aikin ba a tsara shi da tabi'i ne da bangaren dattawan safai ka san faɗa ne ba ai duk su malama kowa ya san wannan karatu aka zo aka sa macaccawa aka rufe aka ce to duk wanda bai da ai wannan aikin ba wallahi a tashe shi daga aiki a zuwa aiki mutanen gaba yanzu ma ana barna ba dai mutanen gaba za su wannan karatu ya za su abu a zuba kawai ba shi da komai sun gul in ba a zo an yi dike-diken an gyaggyara wasu abubuwa ba ba kuma an yi dan a gyara Qur'ani ba ne a'a an yi alama kenan alama ce aka zo aka ce ayi wanda suka kiyarta sai aka ce wanda suka yarda su koma nan wanda ba a yarda a koma nan aka samu aswadu fa'ali shi kuma masanin na hanyar ita shi zai komai ita duk abin da ake bukata zai yi nisa ibn hajar ita to ni kuma zan tsaya maka da komai ita duk wanda ita ba za a yi wannan abu kwana sai a kare sai da aka ce mutum duk dari da wani abu sannan aka zo aka wannan duk dari ba masu imani ne aka sannan aka zo aka wannan aiki kai a saba ka samu qur'anin gashi kawai karanta ya zaka a saba yake kucin sun gama kokarin sun gama Allah ka samu dace amin yasa kake ganin eh wayannan su da suka wannan aiki to Allah ya saka musu da alheri amin yawa na to Allah ya ce fa in tuqu idan kuka bi aka fita aka yi yakin to Allah zai zo muku da lada ce kyawawan lada in ko kuka ba da baya kamata wanne ku min kafar ku ba in da ka bada baya tun kafin yakin musailama izo shine yakin su wato yakin da mama Allah ya ce zai azabtar da ku azaba wacce take mai radadi na laysa alal a'ma harajun wala alal a'raj harajun wala alal marid haraj wa man yud'i illah Allah ya ce laysa alal a'ma haraj babu laifi ga makaho idan makaho bai fita yaki ba to Allah dama ya ba shi aku ya bai makaho sauki an dauke masa yaki ba za shi yaki ba akwai abubuwan da aka dauke makaho da yawa duk da akwai Abdullahi ibn Ummu Maktum ya rike halifar manzon Allah sau da yawa har ta sulhu da biya din nan da za a je annabi sai ya ce ibn Ummu Maktum zo kawo halifa keke hawa kujeran manzon Allah izauna ibada fatawa kuma ga shi makaho
فما إذا ذا أتياكي سوسي تقول يا جتي يو سنتشوفي أن من الله كاجم من كيازاي قال يا تشو ليس أنا الأعمى هرج ما هو لي في المكاو إذا ما زاكيدا ولا على الأعرج هرج ما هو لي في الغرب وانت ما هي تفيع الله تشي ما أدرك المزا haka wannan yake bai da lafiya a gida ina jiya ba gurgun bane ba makawo bane shi ma bai da ne sannan kuturuwan na bai da kafa don gulmi ne bai da yatsu shi ma Allah ya dauke masa yaki wanne ba Allah ibi manzon Allah akan kafa ta yaki tare da manzon Allah da rundunar Allah to Allah ya ce zan shigar da su aljanna wannan korayi suke gudana karkashin ta wanda ko ibada baya fa yana da lafiya wacce zai taimaka addinin Allah yake kuma karshe ma kike rawana nau'in da za su bi Allah ya ce to yu'adhibu azaban alima Allah ya ce zan masa azaba azaba wacce take da rufi Allah ka tsare amin na Allah ya kan zuwa da su